Yeah. Alo, yeah. Yeah, thank you. Can I help you? What? Ah, haba. No. Ai ba sai mun hadu ba. Kana ji? Eh, ina jin ka kana ji na ba sai mun hadu ba na ce maka ka fadi magana da duk kake so mi. Yaushe ne ana cikin wannan yanayi zaka ce sai mun hadu bayan numfashi ya doki numfashi. Ah, just kawai ka ga mun me yake faruwa. Okay. Okay, to kana ji ba? Kai hakuri ka dauki no dakata mana. Ka cika gaggawa. Abunda nake so da kai miliyan 18 ka dauka ka bashi ka ce yayi hakuri. In ya so abunda yayi abunan ma hadu koda ta waya ne mu ci gaba da tattaunawa. Eh, ah kai ba damuwa ba damuwa. Kana ji ba kai din abunda nake so ɗan kan ka dauka kai ma ka yi ce fadin kamiya da shi. Dauki miliyan 2 kai kai yawa Allah ke wakita Allah ku sana ke wakita aras na sai akai har ka samu ka shigo nan gidan na shigo ne ai da yake masa aikin sansani sai naga hayyan kama a karnukan nan na ma rawuwa ke ana kai ai ka san ka ajiye dabba tunda baka barka ta fita ta ci ba dole ai ka bata kula wallahi alhaji wajen ka na zo Ya akai lafiya lau wallahi daman naga dai muna makwabta ne kuma naga dai an sanni gidan nan to shine nazo wallahi tunda dai aka sa dokan nan tunda aka samu a kofin nan wallahi rankai dade abinda zamu ce yanzu babu ma wallahi to wallahi shine nace bare zo wajen ka wallahi ga yaro na ma yana kwance to ba lafiya wallahi to Allah ya bashi lafiya an jika masa ruwan gishiri an bashi ya sha yo ka ce bashi da lafiya sai a dan jika ruwan gishiri a bashi ya sha ko ka ga da kata eh haske dai rahama ne shin gidanka akwai huta a akwai huta akwai huta sosai to ai mun bar muku huta ai mun bar muku huta ku je ku dan kunna ku kallo ta dai bai muku kewa sannan sai ku dan shafanka inda cajin waya ku sa duk ai dalilin da yasa muka bar muku tunda mun san mun ajiye ku a gida ko yanzu Alhaji hutar zamu ci yo ko ba ku cuta ba dai kai ka san mu dai muka ce zamu ci da ku yo wa zai ci da ku ba Allah ba Allah mun kana ko dan bulo ba. Da Allah ba ta malama ba. Ni ne bazai ba amma kar nan kawai rago fa ake kama. Wai magana kake ne? Ya, ba komai wallahi. Dauda. Allah a dai bukajin nan ai woman din su a bawo shi ɗaya karan na ciki. Ye? Wannan bakin. Eh maza je ka. Kare? Kaga. To kare ma sai amma woman Alhaji. mutum ne yake sanin sai an dan dama mu abukan ya ci amma shi kare na zo shi da mai umu to yanzu kana ji eh wuta muka bar muku ku je ku ga haske tunda mun sa ku zaman gida dole abinci kuma Allah zai ba ku eh ku je ku yi ta la hawla wala quwwata ka ji Allah ya ce da mu umme za ku tsotsa ba ka talaka gogo ne na zuma sai da wuta Hello. Eh to shikenan eh ya yanke. Yo wato a yanke din ba komai. A yanke musu eh. Yes, kaga su wannan na aiko su ai su ma. To shikenan. To babu lebi. Ah, miliyan 30 ne zaka samu kawai. Eh babu lebi. Ita wannan bakuwar da muka yi dinnan wacce ta zo ka bata miliyan 5 ita mata dan sharuwa ko yawa to yayi kyau a to ai kai kuma to ai a kai ka san mata raunana ne ai sai an taimake su ko yawa to ka bata kawai miliyan 5 a jina ni na ga ma ka bata kawai nonsense